Hamis Breaker da Umar M. Sharif waye gwarzon shekarar 2021 ba a magananta ogansu Nura M. Inuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka domin ci gaba da kallon abubuwan da muke ɗorawa. Ku danna mana subscribing sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kallon abubuwan da muke ɗorawa. A yau ne dai muka kawo muku wannan tsokaci ko kuma in ce zaɓi gwaninka na biyu. A zaɓi gwaninka dai na biyu wanda muka yi na farko muka sanar da ku cewa Nura M. Inuwa, Hamisu Breaker da Umar M. Sharif wane ne ya fi iya waka soyayya kuma wane ne gwaninka. To a wannan bangaren dai mun dawo kan Hamisu Breaker da Umar M. Sharif. To yanzu dai za mu dan baku kaɗan daga cikin bambancin Hamisu Breaker da Umar M. Sharif wane ne ya fi fas ya fi jama'a. Sannan sai ko ku ware wanda kuka fi so ku yi comment a ƙasan wannan bidiyo domin mu ma mu gane yadda kuka rusa. To a satin da ya wuce ne dai Hamisu Breaker ya yi postin ɗin wata waƙarsa mai suna Yadda Kunne Ya Ji, wanda ya dora ta a YouTube channel ɗinsa satin da ya gabata. Ya samu mabiya masu kalla har mutane 85,000. A gefe ɗaya kuma Umar M. Sharif ya dora tasa shi ma satin da ya ta wuce mai suna Wazana Ba Kaina, ita ma bidiyo. Shi ma ya samu zunzurutun masu kalla har 69,000. Wata in ka hada na Hamisu Breaker da Umar M. Sharif za ka ga Hamisu Breaker ya fi Umar M. Sharif masu kallon bidiyoyin waka. Sannan ta ɗaya bangaren kuma in ka duba bangaren mabiyansu, shi Hamisu Breaker yana da subscribers 188, yayin da Umar M. Sharif yake da subscribers 132. Hamisu Breaker ya kere shi a subscriber duk da Umar M. Sharif ya bude YouTube channel ɗinsa ne tun 20 ga watan Oktoba 2014. Shi kuma Hamisu Breaker ya bude YouTube channel ɗinsa ne 6 July 2018. A takaice dai tazararsu ta kai shekara 4 ba kaɗan. Tazararsu a takaice dai ya bashi shekara 4 da kaɗan, da bai kai shekara 4 ba kai ratarsu. Amma Hamisu Breaker ya fi Umar M. Sharif followers a YouTube. To sai dai shi Umar M. Sharif yadda yake na Hamisu Breaker, Hamisu ya fi duk har gobe waƙoƙin Umar M. Sharif in aka kunna su aka ji suna daɗi, amma waƙar Hamisu Breaker sabon da yake yi ba sa kaiwa wanda tsofin da ya yi suna a kansu suka kai. To mu dai ba za mu ce komai ba, ka danna subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka rubuta ƙorafinka, ka rubuta ba ƙorafi ba kai, ka rubuta wane ne gwaninka tsakanin Umar M. Sharif da Hamisu Breaker. Ta nan ne za mu gane wanne ne gwaninka, mu san yadda za mu ci gaba da kawo maka, mu san waye za mu ba wa kambu nan gaba.